أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم. يوم الأربعاء يا جليل شاتا قصدوتا تقص من أجل أدبو بيود أشرين لدى هي موافقة لترى قوتا المحرم وطن دا hijira 1443 ci gaba da karatunmu mai taken ina magana take wanda zahiri wannan namu ce shine karo na 24 to amma dai samu bai da shi na 23 din saboda wancan satin ba mu samu damar daukan karatun ba kuma mun dan samu korafi nan karatun na zuwa inda ma ba a yi zato ba to namu ce na 23 a karatun da muka yi satin can din mun tattauna ne a cikin littafin nan da muke karatu akan Ihya'ul Ulumuddin na Imam Al-Ghazali kuma mun yi magana akan wato karatu Al-Qur'ani har muka karanta wasu hadisi guda uku mun karanta mun tashi a shafi na 325 a Ihya'ul Ulumuddin daga cikin hadisan da muka yi amfani da su akwai hadisin da aka ce mana qala sallallahu alaihi wa sallam aktharu munafiqi hadhihi al-umma qurra'uha أكثر منافقي هذه الأمة قرآنها واتو ما في يوم منافقاً ونن الأمة قرآنها مثلا كو ما سكراء عن القرآن نتكين الأمة أكتشي إنجي صلى الله عليه وسلم سيكا ثابو متاني إلن كمان قرآن سنة ما سمانا ما قرآنه واند قرآن أنش قرآن سنة ما سكراتو ما سكراتو إلن ونن قراتو دائجي نظام ونمي تجميل ياسن مخارج الحروب ياسن صفات الحروب ya san duk abin da yake bukata ya san tanwin ya san gunna ya san da zai izhari ya san da zai ikhfa ya san duk dai wasu abu da yake bukata da kaida ya cika su zai yi sai aka ce sallallahu alaihi wasallam ya ce wayannan sune mafi yawan munafikan wannan al'umma kuma mun tattauna akai kuma akwai hadisin da muka yi wanda aka ce qala sallallahu alaihi wasallam ikra'il qur'ana ma la haka ka karanta qur'ani ne kawai idan qur'ani na hana ka aikata barna fa in lam yarhaka falasta taqra'uhu matakar qur'ani bai hana ka aikata barna to kai ba makarancin alqur'ani bane ina ga mun yi wannan karatu din a wancan lokaci din wa qala sallallahu alaihi wa sallam aka ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma amana bil qur'ani bai imani da alqur'ani ba man istahalla muharimuhu duk mutumin da ya halasta abin da alqur'ani ya haramta wanda karkashin wannan hadisin in muka yi duba sai muka kufin duk duniyar nan masallata ne kawai yawanci ba su imani da alqur'ani domin doka zo daga cikin alqur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa wala talbisu alhaqqa ko bil batil a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala talbisu alhaqqa bil batil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun tawil wala talbisu alhaqqa bil batil kada ku cuɗanya gaskiya da kariya kada ku hada alqur'ani da duk wani abu da ba alqur'ani taktumu alhaqqa sai ku din cikin ku cikin koyi alqur'ani wa antum ta'lamun alhadi kuna sani to gashi a karkashin hadisi an ce babu wani mai imani da alqur'ani matakar ya halasta abin da alqur'ani ya haramta to ga alqur'ani ya zo da la annahiya wanda duk mun yi karatun ta alqur'ani wala talbisu alhaqqa la ta annahiya tahi kada ku kuskura ku hada alqur'ani nan da wani wani kuma gashi sun hada wannan in ka dawo maganganu in ka dawo akan sannan wannan tushe kenan idan ka dawo reshe duk abin da ka sani na addini sai da aka cuɗanya aka hada yau in an ce alula ba zai wanda alqur'ani ya ce ba shin ruwansa azumi ba zai yi da alqur'ani ya ce ba daukar azumin kansa ba zai yi sallar alqur'ani ya ce ba an ce dauki azumi da dare shi ba zai dauki azumi ba sai gari ya waye alfijir ta keto sannan kuma ya sauke da rana tsaka to duk wani abu da ka sani kuma duk kowane ne daga cikin su abu ne wanda qur'ani ya haramta shi kuma ya halasta wanda a ciki ake har muka magana akan Anas bin Malik ya ce rubbatalin lil qur'ani wal qur'ani la anhu wanda yace sai ga mutum na karanta qur'ani ko qur'ani na dine masa amma shi bai sani kwarai ko qur'ani sai dine maka kana karanta shi kuma kai baka sani cikin haka har mun kawo aya ta zo daga suratul hud
muka cewa man azlamu mimman iftara 'ala allahi kaliman ulaika yuraduna 'ala rabbihim faman azlamu mimman iftara 'ala allahi kadiban aw kazzaba bi ayatihi naguri innahu la yuflihu al mujrimun naguri to ya kawo mana sannan ni wacce nake nema inda Allah ke cewa ulaika yuraduna 'ala rabbihim yaqulu al ashharu ha'ula alladhina kadabu 'ala rabbihim ala la'natu allahi ala zalimin ko alladhi ala zalimin kaga shi azzalimi ne domin yayi shirka da Allah ya hada Allah da wani kai ba fa abun da yake kiran ƙarya irin ka zo ka shirye waje kai ka ce manzon Allah ya ce manzon Allah ya ce shi yafi komai mutum da zuwa waje sai ka rinka ce manzon Allah ya ce tagaran da ka ce manzon Allah ya ce fa kana so ka ce Allah ne ya ce domin shi manzon Allah wa ma yanziku anil hawa in huwa illa wahyu yuha to a san da kake karanta Qur'ani Qur'ani din ne maka albarka yake ka karanta alala rajulillahi ala zalimina kashi kuma kai ne dinan nan to wannan yana daga cikin abin da muka yi a karatun da muka yi a satin can yau kuma da izinin Allah ganin mun zo kan gaba muna kan gaba domin yau ne 9 ga wata muna yau haka akwai mutanen da suka yi da ishi ruwa na azumi da sunan tasu'a akwai kuma wanda za su yi azumi gobe mai suna Ashura gobe 10 ga wata saboda haka wannan dalilin muna kan gaba yasa za mu yi magana akan wannan azumi din da ma azumin da kuma shine wanda Allah ya ce mana mu yi shi a cikin Al-Qur'ani saboda haka za mu karanta abin da ya zo a cikin hadisi game da Ashura ko tasu'a da wanda ake azumin yau da za a yi gobe mun fara da magana akan wato falalarsa shi kansa wannan azumi falalar wannan azumi aka ce an Abdullahi bin Abi Yazid عن عبد الله بن ابي يزيد انه سمع ابن عباس رضي الله عنه وعنهما وسئل عن صيام عاشوراء شي عبد الله بن ابي يزيد ياتي ياتي ابن عباس a lokacin da aka tambayi ibn abbas game da azumin nan na ashura faqala sai ibn abbas ya ce ma alimtu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala alayam illa hadha alyawm ban taba gani ko ni ban taba sanin wani yini da manzon Allah ya azumce shi ba wanda ko manzon Allah yana neman falalar wannan yinin fiye da kowane yini da ka sani a duniya fiye da yinin Ashura ka gane mai ake so a ce maka manzon Allah bai taba azumtar wani yini ko yake ganin yinin na da falala sama da yinin nan na 10 ga wata sama da yinin nan na 10 ga wata to ya muka gane ba yau 9 ga wata ba yau 9 ga wata wata ɗaya kenan aka yi tare ga watan al-muharram shine arfa ko duk bayanin da ake mana babu arfa falalarsa falalar arfa falalar arfa ai azumin arfa ba taɓa yin yini mai falala irin wannan ba yanzu kuma an zo ana ce mana babu wata yini mai falala a wajen annabi sama da yinin ashura ai ke ne bane wala shaharin illa hadha shahar ya'ni ramadan haka babu wani wata da manzon Allah yake garin falalarsa yake kuma azumtarsa saboda falalarsa sama da watan ramadana babu kuma yini a yini a duniya da manzon Allah yake azumtarsa dan falalarsa irin yinin ashura kenan ana so a ce mana a wajen annabi babu wata yinin da ta kai ashura falala mun fahimta wannan hadisi zaka same shi wa fi lafazin a wani lafazi kuma na ibnu abbas cewa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi bai taba ganin manzon Allah yana azumin wani yini wanda ya fifita wannan yinin akan kowani yini ko ma bayan shi in dai yini ne da za a yi azumta manzon Allah ya fifita yinin ashura fiye da kowani yini ko ma bayan na ashura illa hadha al-yawm ban fiye da wannan yini ba wannan rana shine yawm ashura to mukalla idan ka zo azumin arfa haka za a gaya maka idan ka zo kafin arfa din wannan da layalin ashir din ne haka za a gaya maka idan ka zo goma karshe na lailatul qadri haka za a gaya maka zaka samu wannan hadisin a bukhari juz'i na 4 shafi na 145 nan hadisi 2006 muslim zaka same shi 1132 za mu karanan wannan hadisin da abun da yake kasa a nan da ya kawo mana kuma aka cewa an abi qatadata radiyallahu anhu annabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala manzara sallallahu alaihi wasallam ya ce siyamu yawmi ashura
azumtar yinin ashura azumta ta yinin ashura yace ahtasibu ala llahi ay yukaffira as-sana allati qablaha yana zaton yana fatan kai akwai lada da Allah subhanahu wa ta'ala zai sakamakon azumin yinin ashura shine shekarar da take kamala ha gabaninta kiran shekarar da ta wuce shekarar da take gabanin ashura shekarar ta wuce za a yake maka ina so mu kalli wannan abun da kike an ce babu wani yinin da yafi yinin ashura fifiko da falala da annabi ya fifita a duk sauran ranakun duniya an fahimta amma wannan yinin duk da falalarsa da annabi ya fifita shi iya shekara da yake iya yafe mutane zunubansu a wani waje ma kam cewa kai zunuban ma saga'ir ɗan ƙanana ba ka bayar ba an gane to gashi shi kuma arfa wanda a ƙarƙashin wannan hadisin wannan ashuran ta fi arfa falala amma ita arfa tana iya goge shekara biyu mun ga mu an ce babu abun da ya kai ashura falala to kuma amma zunuban da ashuran yake gogewa shekara ɗaya ce kuma sagayir a wani faɗin amma ita kuma arfa da bata kai a ƙarƙashin wannan hadisin bata kai ashura falala ba tana iya goge shekara biyu kuma an ce manzon Allah babu wani yinin da yake ganin falalarsa kuma yake fifita shi akan kowane iri yini a duniya fiye da yinin ashura to shi an ce shi ashura zai iya yafe maka zunubin shekara ɗaya ne kai shi kuma arfa zai iya yafe maka zunuban shekara biyu sannan kuma ashuran yinin ta tafi arfan falala to idan yinin ashura ta karfa falala ya kamata a ce zunuban da ashura za ta yaye yafi wanda arfa za ta yaye sai ya tabbatar da falalan yinin ashura din yanzu kuma sai mu je magana akan yadda azumin yazo da umarnin da yazo akan azumi ashura din aka ce wa an abdullahi bin abbasin ajen dai abdullahi bin abbasin radiyallahu anhuma qala qadima rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam almadinata manzon Allah ya iso madina fara'al yahuda tasum yawm ashura sai ga yahudawa suna yin azumin ranar ashura fa qala ma hada sai ce wannan fa me yasa kuke قالوا هذا يوم صالح وانا ايني ني مرغرش دومين نجى الله فيه موسى وبني اسرائيل من عدوهم ا wannan yini ne Allah ya kubutar da Musa da bani Isra'ila daga makiyinsu fasamuhu saboda haka annabi Musa ya azumce shi mu ma ko muke azumta sa fa kala sai shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yace ana a haƙƙu bi Musa minkum ni nafi cancanta da Musa fiye da ku fa samuhu so shi ma kawai sai ya fara azumin ba ma shi kadai ya yi azumin ba wa amara bi siyamihi ya umarci duniya su yi wannan azumin to yanzu da wani wahayi ba yanzu a nan shi annabi ya ce kar mu koyi da Yahudawa amma ga shi shi kuma ya yi koyi da Yahudawa ai shine za mu yi su wajen yanzu muna magana akan umarnin da annabin ya bayar ma sauran shi ya yi sa'an nan ya yi umarnin duniya su yi da wani wahayin shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kira ahlul kitabi gaba ɗaya yace kuli ahlul kitabi go ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون كاجي maganan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa ahlul kitab su zo gare shi akan su daidaito akan wata kalma guda daya wacce za ta daidaita tsakanin su ba za a bauta wa Allah Allah na abuda illa Allah wa la nushrika bihi shay'an ba za mu hal Allah da kowa ba ga wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah me rabbu wanda zai baka umarni kai ba to ba za mu riki sashin mu
a matsayin ubangijin sashe ba wale bani umarni in yi umar umarnin Allah to shi bayan ma sun ce masa kaza yayin ya kuma yi umarni sauran jama'a su yi kuma shi dai gashi wa bayan duk anil hawa in huwa illa wahayi to da wani wahayi yayi wannan umarnin wa fi riwayatin a wani riwaya aka ce fa samahu Musa Musa ya zanci wannan shukuran ci gaban wani riwaya ne haka in ka dauko labarin ce masa suka yi fa samahu Musa Musa ya zanci wannan yinin shukuran domin godewa Allah fa nanu nasubuhu huwa muke azumtar sa wani waje kuma suka ce fa nanu nasubuhu ta'zimar lahu mu ma muna azumtar yinin ne domin girmama yinin shi kuma annabi sai ya riga malam masallaci sai ya karbe yayi kuma yace jama'a su haka same shi a Bukhari juzu'i na 4 shafi na 244 hadisi namban hadisi 2004 Muslim kuma 1130 wa Aisha radiyallahu anha qalat jama'a mun ji wannan bayanin cewa manzon Allah ne da yazo Madina ya ga ana azumin Ashura ko ya tambaye Yahudawa mun rike wannan bayanin da kyau mu je ga wa Aisha radiyallahu anha qalat tace كان عاشورا يصام قبل رمضان azumin ashura shine azumin da ake yi kafin watan ramadan kafin ramadan da can shi ake yi kafin azo a fara yin ramadan mun fahimta falamma nazala ramadan to lokacin da ramadan ya sauka kana man sha asama wa man sha aftara wanda ya ga dama ya azumin ashura wanda ya ga dama ba zai yi ba wa fi riwayatin aw ni riwaya kuma tace كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية عاشوراء دا ما كان أزمي ند قريش واسكي تلوك تن جاهلية وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه شما من ذن الله ينا أزمي عاشوراء في الجاهلية تلوك تن جاهلية فلما قدم المدينة لوك تن ديضو مدينة ما سامه سيكار أزمي عاشوراء wa amara bi siyamihi ya kuma umurni a ringa azumin ashura falamma furi da ramadan lokacin da ajabta ramadana da aka wajabta ramadana tana kai mu ashura sai bar azumin ranar ashura faman sha asamahu faman sha tarakahu wanda ya ga dama ya azumta wanda ya ga dama ya bari to a karkashin wannan hadisin wanda bukhari ya rance shi a 1221 zaka same shi 2022 2022 kenan zaka same shi a muslim 1125 mu dauki bayanin nan an ce azumin ashura azumi ne na jahiliya annabi yayi a jahiliya ya zo madina a cikin musulunci kuma ya ci gaba da umurni da ayi shi shi kuma Allah yana cewa afa hukumal jahiliya mal jahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqin nagode afa hukumar jahiliyyar yabu yanzu hukuncin jahiliyyar suke so to wai wa man ahsanu hukman wa yafi iya hukunci in ana maganar Allah ba wanda yake Allah iya hukunci amma ga mutanen da suke da yaqini imanin su ya kai imani manzon Allah da yake fadi yake bata shi fa Allah subhanahu wataala yake ce masa ka tambaye su yanzu jahiliyyar suke so sai gashi shike umurni da jahiliya a cikin musulunci a hadisi saura magana akan tasu'a yanzu mun ji ashura da an ce ya je madina ne ya haɗu da yahuda tazo ta ce a ashura ake yi before ramadan da ashura kai ake yi ba a ramadan daga bayan ramadan yanzu tazo ta ce a aka zo gara ce mana a ashuran nan tun jahiliya ake yin sa tun saura magana akan tasu'a wani bin abbasin shi din ne fa an karbo daga dan abbas radiyallahu anhu ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la in baqitu ila qabirin la asum wannan tasu'a yace in har na kai shekara na gaba tabbas zan azumci tara ga wata fa fi riwayatin wata riwaya kuma kace hina samu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm ashura bayan manzon Allah ya azumci azumin ashura wa amara bi siyamihi ya umurci jama'a su yi azumin ashura qalu sai sahabbai su da kansu suka hankalta sai suka ce masa ya rasulullah innahu yawman ta'tu azimuhu alquraish
shi fa wanda tu'addimuhul yahud wannan ashuran fa da muke fahimi ne da yahudawa suke girmama shi bauta suke a cikin sa ya kuma za a ce mu mu ringa yi wannan sara da nasara fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya zo ya ce to a shikenan tunda haka ne fa idza kana kana al'amal qa'amul qabil ko kana al'amal qabil idan shekara ta gaba ta zo insha Allah wai Allah ya yarda sunna yawmat tafi'a zamu abinci azumin tara ga wata sai mu saba musu fa lam ya'ti al'amal muqbil shekarar ta gaba al'amal muqbil shekarar bata iso ba hatta tufi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har dan Allah ya wafati wannan hadisi zaka same shi a muslim 1134 abu daud 2445 muga wannan bayanin da kyau ka san Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallan tar da hanka da gudu wallan nasara ta tafi da lata gudu walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الله سبحانه وتعالى يتشوى النبي يكي قيوا منا النبي ولن ترضى عنك اليهود ولن نصرى تتبع ملته يهود هذا أن نصرى هو براس تبعي دارك يبصير إن كذاك بأدين amma abun da zaka ce musu kullu inna hudal lahi huwal shiriyar Allah shiriyar shiriya sai gashi yanzu anan annabi ya bar shiriyar Allah ya kama shiriyar tansu kuma ma son zuciyarsu dan abu ne da suke girmamawa ya kama yake yi duk abun da ayata ne shi sai da aka ce yayi a dalilin azumin ashura ta tasu'a to ga tambayoyin mu anan muna tambayoyi da yawa wanda kuma na san ya kamata ku yi su da farkon fari magana da aka ce annabi ya zo Madina tarihi an ce mana annabi ya shekara 13 a makka bayan an aiko shi annabta yayi shekara 10 a madina in ka hada shekarar wahayi gaba ɗaya shekara 20 na nawa to kuma an ce zuwan sa madina to kenan yaya kuma gashi ne ya zo madinan shekarar da ya samu an yi wannan azumi wata shekara sai aka ce ya mutu yayi wafati bai samu yayi azumin tasu'a a wani zuwan kenan sai da ya zo madina ya zauna shekara 8 duk bai taba ganin yahudawa suna wannan azumin ashuran ba sai a shekara ta 9 ne ya ga yahudawa suna yi yayi sannan yace in shekara ta zagayo zai azumci 9 ga wata sai shekara ba ta zagayo bai wafati da duk shekara 9 bai taba ganin sun yi ba idan ka ce eh haka ne to kuma kun manta kun ce mana shekara tunda aka yi wato suratul hashri wallazi akhrajal ladina kafaru minal kitabi min diyarihim li awwalil hashr ma dhanantum ay yakhruju wa dhannu annahum mani'atun rusulun minallahi fatawallahu min haythu lam ya'tasibu can gasa sai aka ce walaula an kataballahu alaihimul jala'a kun ce duk sun kaura babu bani Quraiza babu bani Nadir babu bani kaza duk an kori Yahudawan nan ba ɗaya a Madina a ina ya gansu ya ga suna wannan azumi idan kuma shekarar da ya shigo Madina ne kenan shekara ɗaya a Madinan ina maganar shekara 10 da kuke cewa yayi ba wannan ba kar ku manta Aisha ta ce mana Ashura ake yi kafin me Ramadana to tunda ku Ashura ake yi kafin Ramadana gashi ya zo ya tarar da Yahudawa suna azumin Ashura mun fahimta yace shekara in ta zagayo zai yi 9 ga wata ko to shekarar ba ta zagayo ba kenan ba ai azumin Ramadana ko ɗaya ba kenan muna ganewa manzo Allah ya bar duniya ba azumin Ramadana ko ɗaya ba ko kuma ba ai guda ɗaya kadai ake yi duk zaman sa ba azumin Ramadana ba kuma ta idan kuma na jahiliya ne to ta yaya annabi ya dauko hukuncin jahiliya ya kawo mana bayan yanzu ba karanta aya afa hukumar jahiliya ce bugun tunda an ce a jahiliya ce kaga tunda an ana ashura before ramadan gashi shi kuma ashuran ya zo guda ɗaya shekara ba ta zago bai wafati kenan ramadan ɗaya aka yi in ramadan ɗaya aka yi gashi aya ta ce sharu ramadan alladhi unzila fihi alquranu ba sai kaga ba kenan Qur'ani lokaci ne ya sauka iya wannan watan kawai an gama. Sannan
Na'am. Tunda shi Annabi bai ma ankara ba sahabbai suka ce ya. Na yawwa eh. Ya rasa ya za a yi kuma mumu kai da Yahuda kuma sannan ne take. A saba mu. Ai ta suwa. A saba wa Yahuda ba. Na'am. To ka gani ai ta suwa da ya ce zai yi. Eh ai mun karanta. Ya ce zai yi sannan a ce sahabbai su ne za su nusar da Annabi. To bayan haka ma kenan shi bai ta daga watan ba su da suka zo tunda bai baya aka yi suka yi shi yasa na taba jin wani karatun shehu ɗaya Usman Bauchi da yake masa tambaya akan Maulidi sai ake ce masa ai Annabi bai Maulidi ba yace kai Annabi bai Maulidi ba shine hujja ba shin Annabi ya hana to kaga anan dan to duk mai azumin tasowa ma dan uwansa ne domin in kai azumin tasowa ma tukunna ma Annabi bai ba bai samu yayin bai wafati kana yin abin da Annabi bai yi ba azumin tara ga wata matsaloli da yawa sannan gaba ɗaya ma tarihi ya rushe kaga kenan shekara maganar shekara goma shekara 23 ne saukar wahayi babu shi a gargashin in Ashura da tasowa suka zauna ana yin su kuma wani abu da zai baka mamaki ya baka mamaki shine nan sayyidina wali ya taba wannan karatu duk a karance yana ga irin hadisul qudusin ne suke cewa annabi wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin hadisin da hadisul qudusi Allah ya ce masa duk wani aiki azumin ramadana nasa ne shi kadai shi zai yi sakamako a kansa ko azumin ramadana Allah ya ce masa nashi ne shi na Allah ne shi zai yi sakamako a kansa bai fadi sakamakon ba to ya ce azumin ramadana ne nashi to wayannan azumukan nawaye bayan haka kuma bayan haka sai zaman azumin ramadanan da Allah ya ce nashi ne shi kadai zai bada sakamakon ta sai kuma a hadisai sai aka ce a'a man sama ramadana wa hati saban wa imanan thumma atba'ahu bi sitt sai ka hada da sittin shawwal sannan za a baka ladan shekara daya sai ka yi ramadana 30 ka hada da sittin shawwal sannan za a baka ladan shekara daya amma arfa kadai in kai shekara biyu ma haka ya ce ma gaba da baya in kai ashura a yafe ma baya in kai tasowa a yafe ma gaba shi ma shekara biyu ka dan su shi kansa tinta shawwal inda irin nasa ladan amma ramadan din ita kadai bata yi sata fara lada ba sai an hada ta da wayar to kuma ta yaya da irin wayannan abubuwan kuke sa ran zaka ga kamar magana to kuma daga baya ka zo ka ce mutun yana wuta ko yayi sata ka ce dan wuta ne ko yayi kaza ka ce dan wuta ne ka ce duk an yafe masa zurbin sa ka hada fa za a ce maka juma'a da juma'a ba iya nan ba kai azumi ramadan da ramadan kafara ne a tsakanin su juma'a da juma'a kafara ne tsakanin sallah da sallah alolan azhar da al'asar duk abin da kai a wannan tsakanin duk an yafe maka kuma ta yaya zaka jawo shi mutum ta yaya zaka yi tsammanin mutum zai ba jama'a za su yi sata ko kaza kuma ka zaka ce masa dai ka ce shi dan mutane komai fa an yafe ma sai baka biyo Allah ba shi to yanzu ka tsaya mu gani ba ashuran nan da muke yi yanzu nan an ce za ta yafe shekarar baya to dama azumin arfa da kai wata ɗaya kawai wata ɗaya ai ka ga tara ga wata shi ma kuma wancan din tara ga wata ne na watan 12 ko kaga wata ɗaya wata ɗayan can ka samu ladan ya an yafe ma zunubin bara da gaba ma wanda za a yi yanzu to gashi kuma ashura za ta yafe ma bayan to bayan dama an riga an yafe ita ina za ta je ta zauna ina za ta je ta zauna ce ma tsakanin sallah da sallah in kai azhar daga yanzu magriban nan zuwa isha shi ba za a yafe mana zurban mu za a yafe daga isha zuwa asuba an yafe daga asuba zuwa azhar ai daga juma'a zuwa juma'a an yafe daga iri zuwa iri an yafe an yafe ba fa wanda yake da laifi kai sata kai duk abin da za ka yi to duk an ce maka an yafe kace kenan ba hisabi kusan ba ranar kusan to wannan dai ashira ta su an dai azumin ku ne bari mu ji azumukan da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana su a cikin alqur'ani Allah subhanahu wataala ya wajabta azumai guda tara a cikin littafin sa amma duk a cikin wannan azumin ko ya ambaci afwan ba ya wajabta ba ya ambaci azumi guda tara a cikin littafin sa alqur'ani amma azumi guda ɗaya ne ya wajabta shi ga kowa da kowa guda ɗaya ne shine azumin watan ramadan abubin watan ramadan
shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa alladheena amanu ya ayyuhalladheena amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladheena min qablikum la'allakum tattaqoon ya ishe wa ayyamul ma'dudat ya ishe wannan aya ita ce azumi na farko da Allah subhanahu wataala ya wajabta wa kowa da kowa wannan inda kai mai imani ya ayyuhalladheena amanu kutiba alaykumus siyamu an wajabta muku yin azumi kamar kutiba alal ladina min qablikum kamar yadda aka wajabta ta wannan sura bashi ku la'allakum tattaquna da fatan da ku ji tsoron Allah to wannan shine azumin da yake kan kowa duk wani azumi sabanin wannan wani dalili yasa za ka yi shi wanda kuma duk zamu ambace shi wannan shine azumi na farko a cikin alqur'ani azumi na biyu shine inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin shahru ramadan alladhi inda yake alqur'ani shahru ramadan alladhi أُنزِلَ فِيهِ الْقُرْآنُ هُدًى لِلنَّاسِ وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرُ وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون توغاشنن شي kuma wannan azumi zakai shi ne a lokacin da ka samu matsala ko rashin lafiya ko wani abu baka ciki azumin ramadanan ka ramako shine azumi ne ramako kirai idan har ka samu kai 30 dinka babu ruwanka da wannan shi azumi ne na me na ramakon ramadan ba dan komai ba wani tukmiril aidda take rango domin ku cika adadi akwai adadin da dole sai ka cika shi domin cike wannan adadin wannan shine azumi ne da cikin shi kuma in har ka samu ka cika 30 dinka baka da kesa shi marasa lafiya ko wadanda suke kan tafiya su ne dalili da kowa wani irin dalili da zai jawo ka sha azumi kuma wannan dalilin fa ko da gangan ka sha azumi ko da gangan ka sha azumi ko wani irin abu kai ka sha azumi shi iddar azumin da za a cika shi ne guda 30 babu wani dalili da zai sa a ɗora maka kafaran azumi 60 a musulunci babu shi in ka karya azumi da ganganci ka fita daga sauran masu tsoron Allah kuma za ka abin Allah laifin ka daban amma maganar a sa ka kai wani kafara wai azumi nawa babu shi Allah ya ce wali tukumil aidata iddar kawai ake so ka cika iddan kuma shine shahar kwana 30 wata shikenan saboda haka kowani irin ganganci kai ka kare azumi iya wannan azumin zaka rama wannan gangancin ka kuma kai da ubangiji zulmin ka rara ka je kai ta istighfari sannan ka fita daga saum in ka koma ayat da tawjibta azumi da tace la'allakum tattaquna to kai ka san kai daga lokacin kai baka cikin wannan masu takawa ka je kuma kai ta istighfari ka nemi gafaran ubangiji azumi na uku da na hudu sun zo a cikin aya daya watimul hajj wal umrata lillah watimul hajj wal umrata lillah fa in uhsittum famastaysara min al hadi wa la tahliqu dhuusakum hatta yablugha al hadi mahillah faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب تو منشي أذمي نأكو دا نأكو دو سنة شكرا من نمعي بني مجلس الله يتوى أتم الحج والعمرة لله أتك أيكين حج دا عمرة بمن الله فإن أحسرتم فمستيسر من الحري إذا أكاد ليكم فكسامو كنتك كون kai ga cika aikin gurnan ba to fa mastai sare min alhari
abada abun da yaso kan hadaya wala tahliku usakum kada kuskure ku yi saisaye ko aske gashin kanku hatta yablugha alhalu wa hilla har sai hadaya ya kai gurbin sa faman kana minkum maridan wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya aw bihi adam min rasi ko yana da wata lalura a kansa zai kama dole sai yayi aski tun kafin hadayar ta kai muhallinta fa fidiyatun to zai bada fidiya min siyamin anjita atana min siyamin ko dai na azumi aw sadaqatin aw nusuk to in ta kama wannan azumin na fidiya ba kana da man kai sadaka ko kai yanka za kai wannan azumin to wannan ita ce azumi ne dai ambata a cikin alqurani kuma dalili ya jawo aka yi ta fidiya ce za kai fansar kai za kai na laifin da ka aikata na aske kai kafin lokacin da aka ce ka saboda rashin lafiya ran ma ko lura fa idza amintum idan kuma kuka amintu babu maganan usirtu babu maganan maridan babu maganan adam min ra'si to fa man tamatta'a bil umrati min al-hajj wanda yaji dadi ya hada hajjin sa da umra fa mastaysara min al-hadi yayi tamattu'i tamattu'i wannan duk malamai sun yi bayani fa mastaysara min al-hadi shi ma zai abin da yaso kan hadaya fa man lam yajid wanda bai samu damar yin hadayan ba to ga azumi na hudu fa siyamu thalathati ayamin fil hajj zai azumi kwaya uku tun a can wa sab'atin idza raja'tum yayi bakwai in ya dawo gida zalika liman lam yakun ahlu hadil masjid al haram wannan bayin iyalin ga ba can suke ba kai mazaunin can bane tilka asharatun kamila kaga goma sun cika cicci to duk da zamu dan fita daga salo ne namu shigo ni waje mu kalli wannan a bakaratu zamu dan shiga fage da aka ce to siyamu thalathati ayamin sai aka hada sab'ati in ka fara irge da larabci daga daya me daya isna ko zaka ce thalasa arba'a khamsa sita sab'a samaniya tis'a ashara shine aka in ka hada su a ce tilka asharatun kamila to kaji duk inda ka hadu da aka hada maka irin wannan irgen in dai daga wahid din nan normal yadda ake irgawa aka hada shi aka hada su to zaka irga adadin kai closing din su ya baka equals to kaza amma duk inda aka saba aka sa aka dauki kalmar ta irge ce amma aka saba mata baka ganta isra baka ganta da masna ba ganta salasa baka ganta sulasa ba ganta arba baka ganta ruba wa ruba ko da Allah ya ce fankin maqabalakum minan nisa'i masna wa thalatha wa ruba to wannan adadin ba sa haduwa ka dara soje guda ba sa haduwa to dan zaka ga kuma su cewa wai za ku aure na tara in ka hada misali biyu ga uku biyar kenan ko ga hudu zai faka nawa tara ko to wannan ba daga inda adadi ya saba in dai bai dau baka ganshi har akan isna ko salasar nan ba to bai taba haduwa kowanne zaman kansa yake ba za ka iya hada su kai jami'in su ba a larabci ke a dokar larabci muka yi magana shi yasa wannan da ke aka samu salasa aka samu saba'a sai aka hada maka plus har da equals to tilka asharatun ka ce maka goma sun cika to wannan shine azumi na hudu da za ka yi shi ma dalili ne na rashin hadaya in baka samu damar yin hadaya azumi na biyar Allah yake cewa wa ma kana lil mu'min wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahridu raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min قوم عدو لهم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ما شاء الله أظمي نبي يرد الله أمتع شكال القرآن يشيني أظمي دعيك يتشي وانا كفارة لك شيري دك عنقو بياني إن باكده دعيك كما أكون صن شيكس إن كيسا
kisin kisa yana da hukunci, akwai hukuncin da yake na Allah ne, akwai hukuncin da kuma wato in haƙin ƴan uwan mamatan suka yafe maka shikenan. Yanzu kaman diya, diya hukunci ne wanda in ƴan uwan mamatan suka yafe maka ba za ka yi shi ba. To amma shi wannan ƴanta wuya wajibi ne ka ƴanta shi a kowane irin kisa. To in dai akwai wanda za ka yi kafara din na kuskure din, dole ne ka ƴanta shi. Ne idan ka rasa yadda za ka yi ka ƴanta, to shi ne Allah ya ce fasiyamu shaharai da mutatabi'ai, ko shi ne za ka yi azumin wata biyu a jere, shi ne mai tawbata minallahi, ko tuba daga Allah, wa kana Allahu aliman hakima. Shi azumi wajibinka ne ka yi domin shi ne samun tubanka ga Allah. Shi kuma diyya, karka ji ka kashe rai sai a ce maka ai sun yafe ma, sun yafe, ka ce ka ci banza. Shi wannan azumin wajibi ne, ba shi da alaka da yafiyar mutane. Wannan diyyar kadai shi ne dangin mamaci suke da iko su yafe maka, wanda sai sun yi maka wannan azumin. Dole ne ka yi shi, shi ne tawbatan minallahi, tuba daga Allah, wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah shi ne masani hakiman guri a cikin dukkan. To wannan shi ne azumi na biyar, wanda kun ga shi ma dalili ne ya jawo za a yi shi, shi ne dalilin mai kisa. Azumi na shida shi kuma shi ne in kai na rantsuwa da gangan, ka rantse a kan abin da ka san ƙarya ne. Allah yake cewa la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. ما شاء الله ما شاء الله. الله سبحانه وتعالى يقول لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. الله بذلك كما قدر يا شاشر نصور نبكيه ولكن سيدي يؤاخذكم ذلك كما قلت ما عقدتم الأيمان تكين أبنك قلنا نرنطوي فكفارته وتكفارسة shine it'amu 10 masakin, uciyar da miskinai 10, min awsat ma tud'imuna ahlikum an kisuwatuhum. To anan ga awsat, duk da ma dai ba tafsiri zamu yi ba. Misali, idan muka kalli yawanci tsarin Allah subhanahu wataala a harkan irin kafara haka, ana farawa ne daga babba, ko babba ne in aka baka wannan ake so kai, bayan shine sai kai kaza sai kai kaza. Kuma kaman ana sa ran nasaban yafi girma na kasan bai kai na saman girma ba, shi kuma wannan in shi ne kaza. To fa kafaratu, kafara shi ne it'amu 10 masakin, ciyar da miskinai 10. To yanzu idan ka ɗauka ka ce ciyarwan kawai ciyarwa ne irin anyhow da ake yi lagalagan ciyarwa, to da ciyar da miskinai 10 da tufatarwa wanne zai fi tsada? Da ciyarwa da tufatarwa, ka tufatar da mutum 10 da ka ciyar da mutum 10, wanne zai fi tsada? Sutura da tuba da ciyarwa, ciyarwan zai fi sauki. To kenan ba ciyarwa lagalaga ake nufi ba, kenan ana nufin ka ciyar ciyarwa mai kyau, ka nemi abinci wanda yace mai kyau, wanda ba ka kashe kuɗi sosai ka ciyar da su. In aka rasa kuma sai an rasa ne, aw kisuwatuhum, to shi ma sannan aje aw tahriru raqaba. To sai aka ce faman lam yajid, wanda bai samu ba shine ku siyamu kwana nawa, 3 ayyam, azumi kwana 3, azumi kwaya 3, yini 3, zalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. To haka, to wannan shine azumi na nawa muka ce, na 6, wanda shi ma dalili yasa kai shi shine kafara ta rantsuwa. Azumin mu na 7 shine inna Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayyid, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayyid wa antum hudum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa 'adlin min كم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو
عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. يا شكو مونن كفارة شيغ متمن ديك شي دبا واتو فارو يهي فارو تا ألوكا تن ديك تكين حالك أي كنجي. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. Ya ku wanda kuka imani kada ku kashe kar ku yi farauta ku kashe dabba ta farauta a lokacin da kuka dau harami kuna cikin halin aikin haji kaman qatala huminkum muta'ammidan wanda ya kashe shi da gangal fatadha'u mithlu ma qatala minan na'ami a nemi sakamako madadi kutankwacin abin da ya kashe daga cikin dabbobin gida yaqum bihi da wa'adli minkum da su hukunci da irin dabbar da ya kamata ya siya ya kawo masana adalci ko masu adalci daga cikin ku guda biyu hadayan a matsayin hadaya baligar kabati wanda zai kai har da Ka'aba au kafaratu ta'ami masaki au kafaratun ta'am masaki ko kuma in bai da wannan daman ko ba samu azawa adalin inda zasu yakan ba to akwai kafara na ciyar da miskinai su din masu zasu ayyana miskinai kaza ya kamata ya ciyar adadin irin kudin wannan dabbar da ya kashe au adalu zalika siyama in kuma duk bai da wannan sai a samu fansa adadin wannan sai a sa masa azumi azumin nan ko dai ko biyu ko ma nawa ya kama ya duka ba da amrihi domin ya dandare kudar amarinsa afallahu amma salafa Allah subhanahu wataala ya fi duk abin da ya gabata amma wa man arafa yantaji min Allah min duk wanda ya dawo ya saki aikatawa bayan Allah ya ce ya yafe to fa wallahi Allah dai azabar ramuwa gare shi Allahu azizul intiqam Allah gagaro ne kuma mai tsananin daukar fansa akan duk abin da ake sannan azumi na takwas din shine kuma wanda yazo magana akan zihari wanda na suratul mujadala kenan wanda mutane wanda Allah subhanahu wataala yake cewa tabbas kuna fadan maganganu ne marasa kyau ko da taquluna munkaran min alqawli wa zulma to wannan lafazi ne mummuna da yake jawo wa ma'aurata matsala wanda su ma sai sun yi kafara in an rasa abubuwan da aka yi gona kafaran shine karshe sai ayi azumi Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu shahrayni mutatabi'ina min فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم to wannan shine cikin azumi na takwas kuma lam yajid fasiyamu sha'rayni mutatabi'ayni min qabli an yatamassa wannan shine dai cikin azumi na takwas wanda shi dalilin yin sa shine zihari to kage kenan a tsarin Allah subhanahu wataala a cikin duk wani azumi da kaga an yi shi dalili yasa ake yin shi azumi na ramadan ne kai Allah ya ce duk wani mai mu'mini yayin shi la'allakum tattaquna domin ku samu tsoron Allah kenan duk wani wanda kai kabarin na ramadana ba dan ka da ni tsoron Allah kake masa na'am guda takwas guda takwas ne ban sani ba ko akwai guda da namanta arambomin akwai ina kyautar zaton da wayan nan amma ban sani ba kana Allah ko akwai wani azumi to su din ne guda takwas kenan da azumin eh azumin daraka ce a ba ka amma na ce takwas ne ko tara ai afwan ko takwas ne afwan to takwas ne afwan astaghfirullah ta kenan da azumin arfa da na ashura da tasu'a da dami da litinin da alamis da sita shawwal da azumin nisfu sha'ban da guda goma nan da ake yi na zulhajj da wanda ake na tsakiyar wata ayyamar tashrik suke cewa ko mene da wata ta raba 13-14 duka wa'annan in kai su ba wanda ya saka kuma ba neman tsoron Allah kake ba watakila dai gani kake kawai to ban san da me zan ce ba bare kwata kwata ba su da alaka da addinin musulunci na'am an karanta da mutane mu babu a watan musulunci babu wata 29 na'am dukkan wata 30 domin Allah ya nuna mana a cikin wannan bayanai na'am wanda yayi rantsuwa ya dade ta matarsa da uwarsa kaga Allah ya ce azumin 60 idan babu azumin idan ciyar da miskinai 60 yawa da jin sake na shekenan babu kwanaki a cikin watan Allah guda 12 babu kwanaki 29 correct inda akwai kwanaki 29 Allah ba zai ce kai 60
wata biyu a jere ba gani wata biyu ba jere shine 60 kwanaki 60 30 30 gaskiya ne dama shahar ba dan sa shine kwanakin wata guda 30 tabbas kwana 30 kuma ai ko abin da yake faruwa a wajen kaga azumi an yi 29 amma sai dai idan matsala ce da garin ku ne ku ne ba ku ga watar ba wata kila amma dai in watar ta riga ta kama to ta riga ta kama kuma in ta kama 30 ne chip garin ku gwamnati sai ku ga garin sai kun yi 30 ne chip gaskiya ne azumi wata kwana 30 to mutunci babu lissafi bature ne ko ya rage ko ya kara kwarai ya yi 29 20 ko ya yi 28 ko ya yi 30 ko ya kara 31 to ina ga lokacin namu ma ya kawo danda 40 ne kuma lokaci yayi inda ta shuru inda zai ina ashirin shahara ne babu mai kwana 29 gaskiya ne haka babu da wannan shi ne ba ta misali inda Allah ya akwai da adadi to ku yi adadi kawai ko ku yi 60 ko 59 kwarai to ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فجر يا موسى